Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alal hakika ba ni ne nake zawarcin kujera ko shugabancin gwamnatin Kano ba. Wasu jama'a ne da suke kyakkyawan zato a kaina, suke ganin cewar ya kamata kuma na dace in shugabanci Kano don kyakkyawan zaton da suke mun da kuma bukatar da suke gani Kano tana da ita a kaina ko tana da shi a kaina. Da haka su waɗannan mutane su ne sababin zama na ɗan takara, shi yasa ma kusan kowane abu za ka ga yi min ake yi ba nake ba saboda wannan buri nasu. Hatta shi kansa fom ɗin har yanzu ban san waye wanda ya sayi min fom na takara ba. Kuma wannan ya sake zama wani nauyi a kaina da lalle in zama mai nagarta, mai amana, da in kare mutunci na da zuriyata har abada, da yan uwana da dangina da masoyana. Saboda wannan kyakkyawan zato, wato kamar an ƙara ɗora maka nauyi ne da lalle ka san me kake yi. To babban manufofin dai shine yaya za ka taimaka wa rayuwar al'ummar Kano a kowane ɓangare suke, daga kan matasa da mata da tsofaffi da 'yan kasuwa da ma'aikata da masu bukata ta musamman, da duk wani wanda yake rayuwa a Kano, ɗan gari ne ko bako ne, ya za a taimaka rayuwarsa. Wannan shi yasa muka ga hanyar da za mu iya tabbatar da waɗannan abubuwa ne guda uku. Na farko, mu yi ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari wanda zai zama ya bayar da haƙƙin shugabanci kuma mutane sun amfana da shugabanci na gari. Don mutane ba su san me ake nufi da shugabanci na gari ba, don ba su san shi ba, ba su ɗanɗana shi ba, ba su amfana da shi ba, sai dai sun amfana da wani ɓangare mai kama da shugabanci na gari, kuma sun ci moriya saboda ba wata gwamnati a duniya duk lalacewarta da zai zama ba ta da alheri. Amma su samu cikakken manufar shugabanci na gari, to wannan kan ba su san shi ba. To da haka burinmu shi ne abu na farko, mu tabbatar da shugabanci na gari, mutane su san me ake nufi da shugabanci na gari, yadda za su iya yaƙi don samar da shi nan gaba ko kuma don kare shi ko don tabbatar da shi. Sannan kuma mu ga cewar mun samar da haɗin kai a tsakanin al'umma a ɓangaren siyasa ne, ba ruwanmu da jam'iyya kaza ko kaza. Jama'a su samu haɗin kai a tsakaninsu, har tsakanin jam'iyyu, tsakanin jama'ar ƙasa, tsakanin al'umma, ya zama an samu haɗin kai da fahimtar juna. Haɗin kai ba yana nufin ka ajiye ra'ayinka ba, yana nufin ka gamsu da ra'ayin wani, ka mutunta ra'ayin wani, ya mutunta ra'ayinka. Na uku shine cewar muga mutane sun sami kishin ƙasarsu, kishin al'ummarsu, su yi aiki tukuru don ƙasarsu, don al'ummarsu. Wannan shine abu na ɗaya. Waɗannan abubuwa guda uku ba za su tabbata ba sai an bayar da abubuwa guda hudu. Shine adalci, sannan aiki da cancanta, ba wa mutane 'yancin da doka da oda ta ba su, sannan kowane abu ya shafi al'umma wanda suke da ruwa da tsaki, to kada a yi shi ko me shi sai da ra'ayinsu da shawararsu da tattaunawa da su, domin kada ya zama na a dinga yin kamar yadda ake wa yaro kayan sallah. Ba za a tambaye shi irin yarin da yake so ba, ko kalarsa, ko irin ɗinkin da yake so, kawai sai dai ran sallah a ɗauko a bashi ya sa, ba shi da zaɓi. Kamar yadda za ka ga mutanen al'umma a ƙananan hukumomi da birane, bukatunsu ba su da mahimmanci, sai abin da shi wanda yake kan kujerar mulki, abin da ransa ya yi sha'awa shi zai yi, ko da amfani ko ba amfani, kawai bukatarsa. Da haka kansa yake shugabanta, ba al'umma ba. Kansa yake wa hidima, ba al'umma ba. Kansa kawai yake gani, ba al'umma ba. Don haka waɗannan abubuwa guda hudu su ne turaku da za mu yi amfani da su. Amma mahimman abubuwan da za a ba wa mahimmanci, waɗansu abubuwa ne guda 5 waɗanda duk duniya ba inda ba a bukatar su, kuma duniya ba za ta zauna lafiya ba sai da su. Kuma idan aka yi aiki da su yadda ya kamata, duk matsala za ta warware. Ta rashin aikin yi ne, ta rashin tarbiyya ne, ta rashin zaman lafiya ne, ta kaza ne, ta talauci ne, duk
in aka yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyar za a sami inda ake so. Na ɗaya shine a riƙe doka da oda, wanda ake cewa da shi rule of law. To in aka riƙe doka da oda to komai zai hau layi. Na biyu muhalli, ya zama da cewa an samar da ingantaccen muhalli wajen tsafta da tsari da duk wani abu wanda zai taimaka wa muhalli ya zama mai kyau, mai inganci da shauransu. Domin kaga an taɓa gayyato wani malami daga ƙasar Turkiya, ƙasar Taki, zuwa Kano, zai gabatar da bayani a jami'ar Bayero. Amma shi abin da ya tayar masa da hankali shine yana jin labarin Kano, yana Allah da zumuɗi da murnar zai zo Kano, don yadda yake jin tarihin ta labarin ta a da. Amma yana sauka a iyafar da ya fito daga iyafar, abin da ya fara kallo ƙazanta da shara. Da aka sai mamakin cewa duk labarin da yake ji na Kano ashe wuri ne ƙazantacce. Shi sama da aka ce to ko kana da sha'awar zagaye gari, to me zan gani? Inda zaga gari ƙazanta zan gani da shara, don haka bana bukatar in zaga gari. Da ƙyar aka ja hankalinsa ya je waɗansu wurare, su ma kansu masu raka shi sun yi ƙoƙarin kaucewa inda ƙazanta take da wurin da yake babu tsari, suka dinga ɗauke shi don kada ya ga raguwar ƙazantar da bai gani ba. To da haka muhalli shine abu na biyu. Abu na uku shine lafiya, samar da lafiya da duk wani abu da yake da alaƙa da lafiya. Abu na hudu shine ilimi. Abu na biyar shine tattalin arziki. Waɗannan abubuwa suna da faɗin gaske, amma in aka same su, ko da takardarmu da muka yi shafi guda da muka yi bayanin manufofin nan guda biyar mutum ya karanta, to zai gansu a dunkule, wanda yake a lokaci ba zai ba da dama a ce za a fasfasa baki akan waɗannan ba. To babban burinmu shine gwamnati ta amsa sunanta na gwamnati. Me za a yi gwamnati ta amsa sunanta na gwamnati? Shine abubuwa guda uku. Na farko shine facilitating. Wannan facilitating, dama ita gwamnati babban aikinta shine ta zama facilitator, ma'ana ta taimaka wa yin al'amura su tabbata su samu. Na biyu shine motivation, wato taimakawa ta hanyar da ta dace ga kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam, a taimakawa kowane irin mutum ta hanyar da ta dace da a taimaka masa, wanda ake cewa motivation, wanda akwai marubuta ma da suka rubuta littafi musamman akan wannan kalma ta motivation da yadda za ta kasance. Abu na uku shine abin da ake ce da shi opportunity, shine a ba wa mutane cikakkiyar dama da za su inganta rayuwarsu. Domin muka kalli yadda ilimin technology yake faɗi a duniya, yadda abubuwa suke zuwa, to in ba a yi tsari mai kyau ba, sai an samu rashin aikin ya yi yawa fiye da hankali. Saboda me? Saboda yanzu ko abin da aka yi na kusa-kusan nan shine da za ka iya wa abin wayar kama kawai, akwai ɓangaren da za ka tambayi duk abin da kake so, za ta yi maka bayani a kansa. To kaga shi kenan za a waye gari ɗan adam ya zama ba shi da wani amfani. To da aka ce ɗan adam ba shi da amfani, to kuma matsala ce babba. To da haka shi yasa wannan opportunity ɗin za a dube shi ta kowace siga, yadda technology zai samu damarsa, ɗan adam kuma ya samu damarsa, rayuwa kuma ta tafi akan daidai. Domin in ka fifita ɓangare ɗaya, kamar yadda za ka ga ana fifita ɓangaren science a bar ɓangaren arts, alhali ɓangaren art akwai abubuwa da dama da rayuwa sai da su, kamar lawyer misali, kamar harkar shari'a, kamar abin da ya shafi tattalin arziki, kamar abin da ya shafi lissafi, da abubuwa da dama waɗanda suke a ɓangaren art subject suke, amma kuma an fifita ɓangaren science. Don haka sai ya zama cewa a ƙarshe mutane sun rushe ɓangarorin rayuwa, sun ɗauki wani ɓangare. Alhali Allah ya gina ɗan adam ne don kowa ya ci moriyar ɗan uwansa, bayan da za a yi wani ɓangare ɗaya ya biya dukkan bukatu na rayuwa. Shi yasa Allah ya yi hannun dama na hagu. Hannun dama yana bukatar hannun hagu, hannun hagu yana bukatar hannun dama, kafar dama tana bukatar kafa hagu, kafa hagu tana bukatar kafar dama, ido na dama yana bukatar ido na hagu, ido na hagu yana bukatar, daga duk halittar ɗan adam haka take. To haka rayuwa ma, kowane irin mutum yana da wata bukata da ake da ita
a kansa, shi ma yana da wata bukatar da yake da ita a kansa. To in ka miƙa kai ga technology kaɗai baka haɗa shi da abokin tafiyarsa ba, to za a waye gari rashin aikin ya yawa, zaman banza ya ƙaru, barna ta ƙaru, talauci ya yawa, kuma abubuwa su zama wato babu su da amfani, rayuwa ta zama wato ta yi kunci. Alhali duniya ba ta taɓa samun ilimi mai faɗi kamar yanzu ba, ba ta taɓa samun wayewa kamar yanzu ba, ba ta taɓa samun hanyoyin samun kuɗi kamar yanzu ba, ba ta taɓa samun hanyoyin ci gaba kamar yanzu ba, amma ba a taɓa samun lokacin da duniya take cikin tashin hankali da matsi kamar yanzu ba. Allah sarki. Wato wannan kuskuren tunani ne da aka sa wa 'yan jarida, aka kuma sa wa mutane, su kuma 'yan siyasa suke farfaganda da shi. Ba wata ƙaramar jam'iyya, babu wata babban jam'iyya. Kamar ka zo ka ce kuɗi wanda ake ce da shi legal tender, ka zo ka ce a'a wannan naira 10 bata kai darajar naira 5 ba, ko naira 20 bata kai darajar naira 100 ba. Alhali dukkansu legal tender ne, dukkansu duk kuɗin ƙasa ne. In ka ce wannan ba ta da amfani, ka yi laifi kuma za a hukunta ka. Babu wata ƙaramar jam'iyya. Ita kanta jam'iyyar ANPP a dacen kafin ta narke, ai ba a santa ba, amma kuma sai gashi ta zo an santa. Jam'iyyar ACN da AC duk ba a san su ba arewa, amma daga baya ka san su. Zaka ai dan takara shine jam'iyya, ba jam'iyya ce dan takara ba. Ita jam'iyya dole ka hau matakinta da ita ce tsani na biyan bukata. Amma ɗan takara yanzu misali baka ganin waɗansu sun fita daga waɗannan jam'iyyun da kuke da'awar cewa manyan jam'iyyu ne, suka ɗauko jam'iyyar da ba a santa ba amma kuma sun harkokinsu. Wannan dai hanya ce ta manaƙisa don a gurgunta tunanin mutane, a jefa mutane cikin rauni, a ɓata tunaninsu, kuma da yawa mutane sun ɗauka gaske ne, alhali ƙarya ne. Wannan farfaganda ce ta ƙarya. Babu wata jam'iyya karama, duk jam'iyyu da su ɗaya. Kawai abin da muke so mutane su gane, wa ya dace ya cancanta ya shugabance ka, wa ya dace ya cancanta ka zaɓa. Ka daina tunanin jam'iyya, domin tunanin jam'iyya shi yake cutar da wannan ƙasa tamu, musamman a arewa. To zan so a tunani da abu 5. Na farko, a tunani da kiyaye doka da oda. Na biyu, a tunani da rashin zalunci da cin amanar al'umma da cin amanar ƙasa. Na uku, a tunani da ƙoƙari da na yi na ci gaban al'umma da gina rayuwarsu ingantacciya ta hanyar ilimi da duk wani abu. Na hudu, a tunani da cewa na yi ƙoƙarin gina tarbiyya, kuma na gina tarbiyyar, kuma na tabbatar da tarbiyya. Na 5 kuma, a tunani da cewa na yi ƙoƙarin ba wa kowa haƙƙinsa, kuma na ba kowa haƙƙinsa. Sakona na ƙarshe ga al'umma shine, na daidai ku dinga yi mana addu'a Allah ya bani nasara in zama gwamnan Kano, kuma ya taimake ni in yi shugabanci mai kyau. Na 2, mutane su fito su zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar musafaha, za ka ga hannu biyu suna gaisawa. Mutane su yi la'akari da wannan jam'iyya ta ADC a nan ne. Kuma idan ka zo dangwala zaɓenka, jam'iyya ta 1, ta 2, ta 3, to jam'iyya ta 4 insha Allahu za ka ga alamar hannu ya musafaha, ita za ka abin nan. Abu na 3 shine, idan kuka yadda kuka karɓi kuɗi, kuka ɗauka za ku zaɓi mutum saboda kuɗi, to ku sani abin da ya sa ba ku samu ci gaba a ƙasar ku ba, wannan kuɗi da ake ba ku don ku yi zaɓe, da kuma makamai da ake ba wa yara, ake gurɓata su, da ƙwaya da ake ba su, da kuɗi da ake ba su, shi yake cutar da rayuwarsu, alhali suna da basirar da ta fi ta iyayen gidansu ba sani ba. Abu na ƙarshe kuma shine lallai mutane su sani, ba a samun ci gaba da gurɓataccen shugabanci wanda bai san martabar ɗan adam ba, da wannan tsarin da ake tafiya a kai, to da irinsa bayan da za a yi a samu ci gaban ƙasa da al'umma. Da haka lallai mutane su sani, kyakkyawan shugabanci zai zo ne daga wajen mutanen kirki, sahihai, waɗanda suke kishin al'umma, suke kishin ƙasa, kamar mu jam'iyyar mu ta ADC, kuma kamar ni da nake ƙoƙarin tabbatar da alheri da ci gaban ƙasa da martaba ɗan adam.